Turka shi yanzun nan wani babban malami ya faɗi abin da yake faruwa wato a tsakanin ita ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya, wanda mutane da dama suna ganin cewa ba za a iya kawo ƙarshen wannan ɓaraka da yake faruwa ba. Kwatsam kawai sai wannan malami kuma ya fito ya gwada nashi basira da kuma fasaha, inda yake ganin cewa idan aka bi tabbas ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya za su dawo yanda suke da ba tare da wani matsala ba kuma ba tare da wani damuwa ba. To mai sauraro, ka biyo ni a cikin wannan shiri inda za ka ji ni ɗauke da cikakken rahoton nan na wannan rana. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Kamar yadda na fara muku matashiya a farkon wannan bidiyo nawa, wato na yi magana ne tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya, yanda wani fitaccen babban malami yake ganin cewa idan aka bi wannan hanyar tabbas fa wa'innan ƙasashe guda biyu in sha Allahu in Allah ya so za a samu daidaito fiye da wanda ake da shi da. Duk da dai a yanzu ɗin ba wai akwai wani damuwa ba ne dai can sosai, duk da dai na san mai sauraro ya san abin da ya faru wasu shekarun baya da suka wuce, tun lokacin da shi mai girma General Abdurrahman Chani wato ya ansa mulki a hannun Muhammadu Bazoum, sai wasu abubuwa suka ɗan caccaɓe har ya zamanta ita ƙasar Najeriya ma tana iƙirarin cewa za ta iya yaƙar Nijar. Wanda dai su wa'innan malaman su ne suka shiga suka fita da wasu manyan dattawan Nijar da manyan dattawan ƙasar Najeriya suka zauna dai aka yi ƙoƙari dai Allah ya taimako aka yi sulhu a tsakani, ba wata matsalar da ta faru. Wanda kuma yanzu yake ƙara miƙawa yana ƙara ba da shawarwari a kan cewa ita ƙasar Najeriya da ƙasar Nijar duka abu ɗaya ne, ɗan jimma ne da ɗan jummai. Maganan ma a ce an ji suna faɗa ko ana sa in sa duk bai kamata ba. Wasu tsirarun mutane ne a cikinmu wato shaiɗanu kenan, su kaɗai ne suke ƙoƙari su ga suna yunƙuri suna haɗa wannan fitintunu da wa'innan matsaloli. Amma kuma duk da haka dai Allah baya ba su nasara. Allah yana ƙoƙari yana ƙara tsare mu, yana ƙara kare 'yan adam. Saboda tsakanin Nijar da Najeriya za ka ga auratayya akwai. Ɗan ƙasar Nijar yana auren 'yar ƙasar Najeriya, ɗan ƙasar Najeriya yana auren ɗan ƙasar Nijar. Ashe mun riga mun zama ɗaya kenan. Kuma dukkan wani abubuwan da kuke ganin suna faruwa, wannan muguwar ƙasan Yahudawa wannan suna ɗaya daga cikin waɗanda suke musabbaba wannan fitintunu da suke faruwa, ko kuma su ringa biyan wasu tsirarun cikinmu kuɗi, wato su zo su kuma su ringa ƙoƙari suna tada fitina suna tada ƙayan baya yanda ba za a zauna lafiya ba. Yanzu ko da ake ta wani matsawa akan cewa sai an saki Bazoum, su waye? Faransa ne mun sani, ita take wannan hayan, kuma babu yanda za a ce shi mai girma Janar Chani yanzu yana kan mulki, juyin mulki ya yi kuma ya kama sakin Bazoum, ko kanku kun san ba zai yiwu ba. Idan ya ce zai saki Bazoum to za a yi gwamnati biyu ne, tunda har yanzu har gobe Bazoum yana da mabiya bayan shi ma nashi, wanda in yanzu ya fito tabbas fa za su goyi bayan shi kuma za su bi shi. To kun ga ashe Bazoum zai iya zamewa wani barazana ga shi mai girma Janar Abdurrahman Chani. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa shi Chanin ya nuna cewa ba zai saki Bazoum ba yanzu. Ba wai ya ce gaba ɗaya kwata-kwata ba zai sake shi ba ne, a'a. Amma dole shi kanshi ya san cewa zai sake shi, amma dai har yanzu bai sa ainihin lokacin da ya kamata a ce gashi ya fitar na sakin nashi.